Barka da zuwa tashar ta Kowa TV, duniyar labaran gaskiya. To fa, a cikin shirin namu ne ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawai kai tsaye ga abubuwan da muke ɗauke da su. Amma kafin nan, idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mu mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da alamar like ga wannan bidiyon, yace za ku dinga samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.